Assalamu alaikum mai sauraro. A yau ne za ka ji irin hukuncin da kotu ta yanke wa Sheikh Malam Ibrahim Alzazzaki. Malam Ibrahim Alzazzaki yana tsare ne a gurin gwamnatin jihar Kaduna tun daga shekara ta 2015 tare da matarsa Mama Zinat. Idan yau ne ka fara zuwa tashar nan, ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Yanzu za ku ji irin hukuncin da babbar kotun jihar Kaduna ta yanke wa Sheikh Malam Ibrahim Alzazzaki tare da matarsa Mama Zinat. Gwamnatin jihar Kaduna ta tuhumi Malam Zakzaki da laifuka guda 8 tare da matarsa Mama Zinat, yayin da magoya bayan ƙungiyar nan ta Shi'a suka fito za su kare shugabansu. Magoya bayan ƙungiyar nan ta Shi'a sun ce ƙarya aka yi wa shugabansu, wannan zalunci ne biyo bayan kashe mai 'ya'yansa da aka yi. Daga cikin laifukan da kotu ta zayyana wa Malam Alzazzaki, kisan kai da tayar da tarzoma a ƙasa. Wannan yana daga cikin 'ya'yan Alzazzaki da aka kashe, wato mai suna Ahmad Ibrahim Yakub Alzazzaki, kwamanda na Shi'a a ƙasar Najeriya. A cikin 'ya'yan da aka kashe wa Malam Alzazzaki, wannan shine ɗaya daga cikinsu, wato mai suna Ahmad. Yanzu za ku ji irin furucin da magoya bayan ƙungiyar nan ta Shi'a suke yi a jihohi guda biyu. Ɗaya daga cikin jihohin akwai Kaduna, akwai Abuja. Magoya bayan ƙungiyar nan ta Shi'a dai suna nan suna zanga-zanga tun kafin su ji abin da hukuncin da kotu ta yanke akan Sheikh Malam Ibrahim Alzazzaki. Lauyan da yake kare mai laifi ya ji laifukan da aka karanto wa wanda yake karewa. Lauyan gwamnati ya buƙaci kotu ta yi watsi da wannan ƙarar. Daga bisani kuma lauyoyin guda biyu sun zauna sun tattauna. Biyo bayan tattaunawar da lauyoyin guda biyu suka yi, suna buƙatar kotu ta yi wani abu. Ganin tattaunawar da lauyoyin suka yi, kotu ta ce na tsayar da ranar 28 ga watan Yuli, wato ranar Alhamis kenan, ranar da za a yanke wa Malam Zakzaki hukuncin laifukansa guda 8 bisa zargin da kotu take mai da laifuka guda 8. Malam Ibrahim Yakub Alzazzaki dai gashi nan a gaban kotu. Mai sauraro, idan yau ne ka fara zuwa tashar nan, ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirinmu na gaba da zarar mun ɗora.